Sheikh Allama Albani Zaria ya taɓa ba da wani labari lokacin suna muciya a kaset na ji, yake cewa wani bawan Allah ya taɓa musulunta a muciya a unguwansu. Me zai faru? Baban shi ba musulmi ba ne, sai ran shi ya ɓaci. Da ya zo yana mai faɗa, ya ce shi ba ma musuluncin ba ne ya ɓata mai rai. Wurin inda ya je musulunta ne. Nan ne ya ɓata mai rai. Ya ce waɗannan dukunkunannu kuma yan bidiya ne. Ce waɗannan dukunkunannu sakarkaru. Ko musuluncin za ka yi, ka je kai smart musulunci irin na su Albani mana. Kun san me yasa abin ya zama mai very smart? To ainihin ne ake asalin gabatar da abin da shari'ar musuluncin ta zo da shi. Don haka sunna da mai yin ta zaka gan shi tsab-tsab, zaka gan shi a faɗake, zaka gan shi ba wasa, zaka gan shi ba sakarci, ba ƙauyanci. Amma su wa'e da waɗanda suka saba ma al'amarin da ya shafi sunna, za a gan su wawaye ne, sakarkaru ne, ba su da faɗakuwa, ba su da cikakken hankali. A ina ake samun mahaukata? Yanzu aka magalla ina da wani bidiyo a nan gurin, da a ce akwai lokaci da zan yi ƙoƙari na nuna mana shi. Wasu bayin Allah